insha Allah ta'ala. Alhamdulillah, Allah saka da kai. Saka mata lawa akwai wanda suka aiko da tambaya. Ina ji goyon auren da kai da azumi. Ko ne an ba miji ne da mata. Mijin ya zo ma matar shi da kwanciyar suna aure cikin azumi kuma da rana. La haula wala quwwata illa billah. Ai kawai alqada'u wal kafara ne. Su rama kuma su kafara. Babu wani abu. Ba wani maganar kuskure anan. Ba kuskure. Ba wani kuskure anan. Saboda da gangan suka yi a Ramadan abinda ake magana ana cewa wani lokaci idan kamar misali alfitir ne ya hudo musu su riga sun rabu da juna ba. To wannan sai aka ce akwai ruksa a nan wajen. Amma har hakan wasu malamai suka ce inda har alfitir ya keto suna ba wai sun gama bane. To a wannan abun sai aka ce to tunda bisa ga wannan kuskuren ne ramuwa ne kadai. Amma wannan da gangan da rana kam ramuwa ne da kafara. Kafarar kuma ciyar da miskini 60 a wannan zamani. Ba wani ruksa ba wani bambancewa. Ka gani miskini 60 kowane miskini mudu. Haka za a ciyar ko su ciyar tare da kuci daya ko da ɗaya ko ya za a hode miskini 60 za a ciyar mudu 60 mudu din nan nawa ne yake yin tiya 30 kenan ko amma mudu kaman mudu hudu ne yake yin tiya daya mudu hudu ne yake yin tiya daya to haka zai ciyar ko kuma ya iya tabawa su iya tabawa kowa fa daga cikinsu fa mana ina ai dukansu ai ita ma ba mutuniyar arziki bace gaskiya ne ai babu dalilin da zai sa ta ai la ta'ata li makhluqin fi ma sayyidul khaliq azmi Allah ne yace ayi ba ni nace nayi ba baban mutum ne yace ayi ba ko mamarsa auren da suka yi din ba farilla bane amma azumin farilla ne ai saboda kokarin tsayi da sunna sai a toshe farilla a sa kafa a shure ta to azumi farilla ne in baka yi ba sai Allah ya tambaye ka amma aure in baka yi ba wanda zai tambaye ka Allah ba zai tambaye ka nan baka yi aure ba wata sunna ce kawai kaga ba za ka yi ba ka hakura sai me in dai za ka iya kiyaye kanka ba wani abu shine maganar ai sunna ce daga cikin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sunna ce daga cikin sunnar annabawa in kai za ka samu ladan sunna amma azumi farilla ne saboda haka ita ma ba mutuniyar kirki ba ce don me yasa za ta biye mar ta haƙura ta ƙi yadda yayi ta ƙi yadda ta fito da gudu ta fito da ba ta da laifi ta kwashe shi da mari ya dawo hayyacinsa haka ake yi mana za zai to ai yanzu gashi abin da za a yi ka bari mana ya ƙi yadda ta sa mari ta kwashe shi ya ƙara mutuwa ta ƙara kwashe shi ya taho ta ɗauki kwalba ta yi hauka a gaskiya ne ta yi haukan dole akan addinin Allah ne ba wanda ya ce ta bi shi a wannan bangaren saboda haka idan an gama yanzu tun da sun riga sun aikata wannan abu to itamu 60 da miskina za su ciyar da miskini 60 kowane daga cikinsu kowace ita ta ciyar shi ya ciyar abul khaba'is shi ne abul khaba'is din ya nemo ya bata ita ma ta ciyar ya ciyar ko su azumi guda wata biyu a jere kuma ba a Ramadan ba san da kowa ke yi ba banda Ramadan banda wannan kuma za a ci gaba da yin wannan kuma nan din ba za su sha ruwa ba ran da suka yi wannan iskancin ba su sha ruwa ba za su zauna ne a haka ba su ci abinci ba sannan kuma in sun ciyar da wannan za su yi azumi wannan din aka haka dole za su ko su iyanta bawa kowa daga cikin su ya iyanta daya haka za su yi na duk ma inda an same su zai samu ai Allah ubangiji ya wannan akai in ko ba haka ba aka ƙi yin wannan abun ko bara ne wallahi sai sun je sun yi wannan abun su je su nemi miskini abin da su sayar da miskini 60 ko bara za ka yi ka je ka yi ku je wajen su SA su injiniya ku su bara su ba su abin da za su samu su yi wannan akai su samu su hallala kansu in ba haka ba wallahi in aka je lahira za su rena kansu Allah ba zai bar su ba kuma tun a nan duniya sai sun samu matsala in ba su suka ci ba wannan auren in ba su ba sai ya balbalce saboda ana saba wa Allah a cikin wannan abu akai ana yi wa Allah izgili a ciki saboda haka ya kamata mu kiyaye ba wani maganar zancen wai sabon aure ba wani sabon aure ko wani tsohon aure shaidan da ya kawai ina ruwan shaidan ina ruwansa da wani sabon aure da ba wani
kowa zai iya yi wa haka, kawai wannan kuskure ne su daina kuma su ta istighfari su nemi Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta mana baki da. اللهم اجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون احسنه اولئك الذين هداهم الله اولئك هم اولو الالباب. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا باسمائنا وابصارنا وقوتنا ما احييتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا فكرا إلا أغنيته، ولا طالبا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها سلام إلا قضيتها يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.